الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأكلوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افترت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحكيم لك والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا باب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم، دم كرنت والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ومير فسر شلوك تيائي، ولا يحملهن أن يكتن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله اليوم الآخر، وبغولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، والله وللرجال عليهن درجة، الله عزيز حكيم. يومنا رانر أصبر بوم شابوكي غواتن رمضان شكرا تدوه داد دلي هدو دار بهند هدو هجرية وان دي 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 دا توقس غواتن هدو واتن أفريلو شكرا تدوه بيد شرم دا أكفو ميلادية وانا الله تبارك وتعالى kamar da muka karanta karin to zai jaba mi da fasara ta bane wal mutallaqatu su mata wadanda aka saki ya tarabbasuna suna zama su saurari karshen iddar su ta kare bi an fusin da kawunan su annin da kai gabaran aure ba za su yi aure ba har sai iddar su ta kare shine salasata quru'in a samu jini guda uku shine haila guda uku samu period uku na al'ada so da suke yi mun hinin talaqi daga sadda aka sake su din idza hadat wa tahurat in ta haila ta tsarki da yake nan wa hadat wa tahurat ta sake wata ta tsarki wa hadar wa tahurat ta sake wata ta tsarki hazihi salasatu quru wannan shine ta yi samu quru'i guda uku shine ta samu tsarkin al'ada ta guda uku shikenan sai ta yarde wannan gaba da take haila kenan ita ko mai ciki ta haila cikin kamar da muka karanta a jiya ko wa ulatul hamali ajaluhunna ay ta'ala amnahu su masu ciki ajalin su su haihu wannan cikin nasu da san haihu shikenan ta gama idda amma wadda karamar yarinya bata fara al'ada ba ka sake ta to za ta yi wata uku ne sai ta yarde ko kuma wadda ta gama ita ma za ta yi ta uku sai ta yi wannan wani maganar saki amma in ko saki ne wala zina ta fona na azadu hune ta rabasa na bi anfusihinna ya ta rabasa na ya ta hada ne ta rabasa na anfusihinna ko arba'ata ashhurun wa asharan za za na wata hudu da kwana goma shine iddarta daily karama ce ko mai al'ada ce ko ko da ta riga ta gama ce amma banda mai ciki ita mai ciki da saki da mutuwa ita kenan kawai ta haihu mun ta wuce kenan ta gama ko ne ɗaya daga ciki amma ba ita ba to wata hudu da kwana goma ko karamin yarinya ta fara al'ada ba
naka sake ta wata hudu za ta yi da kwana goma shikenan ta gama al'adarta ta gama iddarta a afwan namijin ta ya mutu in aka ya mutu to wata hudu da kwana goma wadda ma take al'ada wata hudu da kwana goma wadda ta yi ta gama wata hudu da kwana goma wannan shikenan su wajen maganar mutuwa kenan an gama ta kaba amma mai ciki in yau aka sake ta gobe ta haihu ko da aka sake ta an jima ta yau shike da ta gama don gobe da safe ma ana iya daura mata aure kan a rubu shi ta gama a game da makaranta jiya da wannan ingantaccen hadisi na cikin Bukhari da Muslim to sai Allah tabaraka wa ta'ala ce zan zanna ba za ta yi ni uku sannan ta aure wala yahillu lahunna baya halitta gare su su mata anya katun su boy ma khalaqa Allahu abinda Allah tabaaraka wa ta'ala halitta fi arhami inna a cikin mahaifarsu min alwaladi na daga da awul haid ko haida game da wata da an hiso ita mata ta haila ta idda cikin dakin ta shine abinda Allah tabaaraka wa ta'ala ya bada umarni shi kada ya fitar da ita ولا تقولوا ان بيوتهن ولا يخرجن فوق الا ان ياتين بفاحشة مبينة ita ma kuma kada ta hita ta tsaya nan ta idda dakin ta dan yahi saukin da saurun kuma a goma yahi saurun komawa da wuri shine ma malamai saboda kudin kuma shi yasa wato ba rabuwaci ake so ba shi sakin wato ana yin shi ne ba dan waye zama wani sashi na fitina ko bala'i tsakanin mata da miji ko dangin miji dangin mata ba a'a wata lalura ce ta zo an yi abinda wani kulkin shi kaga bai ne ma fa ba su hakan min hada in yurida islahi wa fi jallahu bainahuma wato in aka samu rishin jituwa tsakanin mata da miji abin yaki to a kirawo bangaren waliyin ita amarya wanda ya daura mata aure a kirawo waliyin da ya amsha auren shi wannan mijin ko wasu daga ciki wanda za su zo sai su zanna cikin wannan matsalai to wannan abu ga abin da yake faruwa in dai da gaske suke yi in yurida islam in dai yaran suka zanna dan su ba batinci ba to akwai na uku zai shi na ukun nan shine Allah yiwa fikin lahu bainahuma Allah zai datar da su da abin da zai zama daidai su waɗannan in dai Allah suka nufa ko rabuwai ko ci gaba da zamantakewa sai kaga ita wasu am rabuwai ba wai fitina bace ko wani abu a'a wannan zaman daidai kila rabuwai shi zama alkhairi ina fata an fahimta ba wani abin da zai zube ba da abin za a yi an yi to sace to wannan a rabu wani ta farraka yubinullahu kullum min sati wa kana Allah wasi'an hakima ko in suka rabu to Allah zai wadata kowa da daidai da shi kowa da daidai da shi ita ta samu daidai da ita shi ma ya samu daidai da shi amma ba wai hitina bace ko tashin hankali ko batinci ko shikenan a shiga gaba a shiga zage-zagen juna da batancin juna ba shi bane wani mutum ya ce wani cikin bayan Allah shi da matar shi ba daɗi sai aka ce aka zaka ce wai me ke faruwa da matarka ya ce ba ku wajen sirrin matata to suna nan sai suka rabu sai aka ce to wai me ya faru kuka rabu da wani sai ce mariyo wali wa zoji gari sai ka kuma na rona da matar wani na da garin mali wala zan gari wannan sun rabu aka ji wai menene dalilin rabu sai da na ruwa na kuma da mata wani din da rabu da ta amma za ta aura ko to shi ke nan ko san da wajen sirrin matar shi nan kuma ba ina shi to mata wani ya ce ga da
to ita rabo kawai ana rabuwa ne wannan dai shine zaman maimakin zaman bala'i zamu karanta daga ko mu jojo mu gane khuli na wannan habibatu ko anta binta abdullahi ko binta salim misali shine ruwa ta yazo wa da yawa matar sabitu bin qaisu bin shammas radiyallahu ta'ala anhu to sai rasulullahi mijina ni ban zargin shi wajen dabi'a da halayen shi akwai ruwayoyi da yawa to wannan amma dai kawai na sanar da bada shi wata ruwa aka ce a ya taho cikin wasu mutane sai ta gadi ya kisa gajarta shi ne mahi gajartarsu amma babban mutumin kirti ta ce ba ta zargin shi da komi wajen dabi'a da addini ba ta zargin shi amma dai a karfin kufura ba da islam ya rasulullahi ina kin kafirci bayan musulunci mazan na gane da sauke ta rabu da shi ta ga ba ta zargin shi da biya wanda aka ce kawai saboda rishin kyan shi ta ga ba ta san shi wai wani bawan Allah sai ya aure ta to matai ita tana da kyau kyan ma na ƙarshen shi kuma dai mumi ne ƙarshen rashin kyau dai mumi ne daga ƙarshen rashin kyau ita kuma ƙarshen kyau sai ce wance ina gani da ni da ke da yan aljanna ne ta ce ko mai gida ta ce kwarar gaskiya jikina na bayan da yadda ke za mu shiga aljanna ta ce to dalili da mu ta ce to aike Allah ya jarabce ki da irina kika yi haƙuri shi kuma Allah ya alƙawarin shigar da masu haƙuri aljanna ni kuma Allah ya bani irinki na gode daga cikin manyan malaman nan na daga ko ya je wani gari nan shi karni na cikin karni na biyu ne ko na uku ga sun shi ya shiga ya je wani gari sai ya ga wasu ma'aurata su ma irin haka ne ita mai kyau shi shi kuma mijin mara kyau shi ne sai cin fito wai ke ya ga yaka aure wannan ya aka wannan aure ta ce to ka sani ko ya yi amfani da rashin kyan shi ya yi biyayya ga Allah sai Allah ya saka mai da iri ne ni kuma ka sani ko ne amfani da kyau na na ƙi biyayya ga Allah Allah ya mansa kai ya da shi lalla ai halin na shi ita da aure kawai wata a shi ne maslaha wancan yau fikin lafi bainahu in yi rida isla in dai gyaran suka zanna da gaske za su to in rabo ta yi zama alkhairi Allah zai datar da su kansu raba auren in kuma su daidaita shi zama alkhairi Allah zai shigo amma sharadi in yi rida isla in dai suna nihin gyaran da gaske suke cikin zuciyarsu to Allah zai kawo abin da ya zama alkhairi sai su amma ba wai wani abin tashin hankali ba ne a tabatinci a wannan dai maimakon yau za mu karanta nan gaba kaɗan ko in fitu ma Allah yi kima hududan lahi ko in har suna jin ba za su iya tsaye da dokokin Allah ba kamar da ita waccan habibatu binti salim ta ga dai za ta zama cikin kunci kin da ta saba mashi ta ƙari shi ne an ce shi ne khul'i na farko ma da aka fara yi cikin musulunci saka aka iya ta nemi ta kula da shi ba za ta ce ta za ki mai da mai gona shi dama da gona ya mata sadaki a wani lokaci zai nema Muhammadu gona biyu a wani lokaci sai Bukhari shi ne gona wanda ya mata sadaki da shi da ita ya ce ce yi shi kenan ta maido mai ta maida mai gona shi ta to sai ka sake ta saki da watallai hagu ko barka ka sake ta ko ka rabu da ita talakatan wahidatan saki da shine bida'i ko fulhi ta bar shi kanta da gare shi in ba shi mijin ita ke son ka rabu da shi kawai ba gari ba da dini shi kuma bai san rabu ba da ke sai a bida iko a yankuli kaga duk wancan abu ne ta bar shi kanta kawai aje a zanna lafiya yuzu lahu kullum min sa ciwo kala sana
zaka ci saki wata maslaha ce tsakanin ma'aurata da muke da su ta cutar juna ina su karkan su huta su cikin su cikin huta jahannama to sai su sai a ja layi sai a hakura bakin nan da sai sai ta samu wani shi ma sai ya samu wani wanda ya dace da shi la anta mukhafiyar hamina in kunna min billahi wal akhirin in dai sun imani da Allah da ranar lahira in tana cikin al'ada ne kada ta boye ko tana da ciki kada ta boye cikin ko saboda ba ta son wannan shi mijin wanda ba ta so to kada ta boye cikin da kenan sai ta wani auren sai ta bayyana da cikin can sai ta koma cikin wancan hadisin wanda ta shiga da wani da cikin mutane wanda ba nasu ba ko Allah ba zai dinbe ta ranar tashin alkiyama to shi kuma mijin in ya san nashi ne shi kuma ya kore shi kuma Allah shi kuma sai dan lahira shi kuma Allah an yi taron alkiyama Allah ya sa a daga shi sama shi ma Allah ranar ya kunyatar da shi ya kunyatar da ita ya san dan nashi ne ya cewa nashi wani kawai dan ya kunyatar da ita to zanta ta yau lakar ta shi kuma Allah sai ce yi hakuri ke zan rama maki bari ke sai an yi babban taro tuko sai dan lahira an taro sai Allah daga shi bai da mala'i ya ce wannan shi ne wanda ya kunyatar da matar shi kuma ƙarya yake mata yake na tare da shi kuma zuwa wuta Allah ce kuma ana jin kamshin shi ba aljanna ana jin kafin ta yi shekara 500 amma shi bai ji ina fata an fahimta ba zai ji ba to dan a dakatar da wannan cutai na wa buhulatuhunna mazajansu a haƙu a zawajin hunna mazajansu a haƙu birar da hinna su ne mahi tantanta da maida su kaga in giran shi take kawai da masu ce ya maida ta an fahimta shi kenan sai dai zuwa ga mu iyayenta ko waliyanta cewa wancan hana mun maida auren nan mun koma shi ne aka ce an so hawan kayan canza in da bai wanka sosai to da rika ɗaukar wanka shi ne malamai suka ce haran kaya ya ɗanmu da dan ka sa ta ga kamar abuwa sun canza kila dan kana ganin ko abuwa ne sun dan ci kuke to ko haran kaya ne ta samu dan haske haka yawa in da bai wanka sosai ya rika wanka ko na nawa Allah ma ta ci to bai wanka ore ku ya rasu Allah duk shi da amma na san shi sosai to sai suka san sabai da mace to shi wanda ta ce kuma ai cikin da hukun da ta hidi bai wanka shi na ka ce to kuma an je gidan sa ana shara sai ta ce to kuma an ce ba ka wanka ta ce ba ka wanka an ce ta ce ba ka wanka ta ce to sai ce to bari in sake ta ta je ta aure kwado ni kuma je in aure akuya irin shi mara wanka irin zalla da kan shi rama na ba su su ma suna son mai tsafta ko suna so asar ko sai na umar ko muharisin ko makufi ne ga umar ko zuwa masa Allah makufi ne zuwa masa Allah sallallahu alaihi wa sallam ko matar ta zo ta kawo karin da ta ban zargin shi da addini ko dabi'a amma ya rasulullahi yadda nake ganin shi ba ni jin daɗi bai mata kwalliya to da yazo ko shi sai amma dan ko masa Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce wai kai kana so ka gama ta kakace kace ba rike daukewa ina ne kace kace ba tsafta ba gyaran jiki sai ce a sai mun Allah ce ai kama haka an damu ne da su a fushi da wannan to yanzu zuma ta kata zauna kaji kaji abin da ce a sai aka mai cikin sauki hanya mai daɗi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana so ka ga matar ka cikin yanayi mara kyau ba tsafta ka zama ba gyaran jiki ba komai ya ce a ita ta ce to ita ma to sai ya gane in ce kotun sai na umar wani ya zo da matar shi shi ma shi gwanin kyau ta ce ƙarar shi na kawo
ƙarar shi ne kawo yana da bai fashin sallah akwai addini yana da ɗabi'u amma dai ya ishe ni sai umar ya gane abin da yake ai da ya taho bakin gani sai gane abin da yake ni sai ya ce kai taimu zaka wa aski ko gyaran muka gyara jikinka ya kora shi ya ce ya gyaggyaro duk wasan nan da kaushin nan da ya dan gyaggyara rarrabe ya dawo ta ce kina iya zama da shi ta ce kwarai ko ya gano ciwon da ma wannan shi ne da zai ta kalle ba ta jin suma suna son mai tsawata ko Abdullahi dan Abbas yana yawan tsafta ya ce wallahi saboda mata na su ji daɗi nake yin ta Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu to kada su goyi fiza duka a cikin wannan fiza mana ta rabbus an gane ko a cikin wannan lokacin na zaman da suke na haila din to su mazajen suke da haƙƙin ce su mai da su suna ce ya gami da wannan matar da kowa amma an ba shi ba to kuma ba mai mai da ta nisa aka so ta yi ta yi cikin gidanta ita ma an so ta canza inda ka zama ce ba ta tsafta da ta rika ɗaukar wanka ta rika ɗaukar wanka sosai sai ta kai 60 ta san asar da yake dawo to sai ta yi wanka an ba ta kumshi irin wannan mai zanen ta sa ta a zane ta alaikum ta sai ga nan da nan shi ma ya zo yana neman a koma ko ina da mamaci ko da ga gaske na hako gara da ina fi zalika shi ne mafi cancanta da wannan ɗin da mai rata fi zalika a cikin wannan lokutan kamun kare wa idda in ko idda ta kare to sai zai koma cikin jarawa ko ya kasa ko a kasa shi in idda ta kare amma wata ƙari mutum zama matar shi take shi ya sa mai mata huɗu in ya saki da to bai da ikon yin aure sai wani tare mai da wanda ya saki ai huɗu ga dai sai ya yi idda shi ma nan sai ya yi idda ina ba tare da mutum mai huɗu in ya saki hula to bai da ikon ya cike inda wannan ta bari tsawon ta gama idda ta in tana da ciki sai rada ta haihu shi sannan so da aiki ta hanzu ko duka dai ta hanzu matar shi ya ci sun dai rabu ba a yi shan shade ba ko a yi kalma gaba ne in aradu islam in sun ne gyara an gane ko bai na hukuma masa kanunsu ladura da murati ba don cutar matar ba ba don cuce ta ba وهو تحرير على قصده لا شك لجواز الرجعات ويوانا قد يترواني بساعة ساعة كاوانية وجمعات دنيا الأبين دي هكي متنجوكا زي بري إتما أبين دي هكي تكي ذات بري وانتي كوميكو مع لنكا وانا سامو أساعة أجارة بري أما بأشار إبني نحلتهم كوميكو ba sharri ba ne wala kunna za mu karanta nan gaba ko kada insha Allah su alal azwaj na ga mataki misalin lazi alaihinna misalin abin da yake a kan su yadda suke da haƙƙin mijin yake a kan su to su ma suna da haƙƙi a kan mazajensu su ma suna da irin wannan auren mazajensu ganin dai kullum ana hijirin ɗaura aure ciyarwa shayarwa tufatarwa da wurin zama da wasu na ɓanshira kyakkyawan zama ba zama na zagi da buge buge ba kyakkyawan zama wasu na ɓanshira za mu karanta nan shafi a kawo shi da mazhabar Abu Hanifa ko na ji cikin wannan ne ko ta cikin sautin da sai
jirgi da biyu kenan ko na uku ya kawo magana. Aurun Abu Hanifa shi ce in aka rasa husnul ishra ke wannan kyakkyawan zama kullum tana cikin wulakanci da tozarta, Aurun Abu Hanifa tana iya zagin kanta. Ta ce ta zama a wannan layar shi kenan. Ta rabu da shi. Shi yasa wasu suka daga cikin malamai ko da an yi fida'i misali sai ta fashe kanta sai aka gano a ce cutar ta yake, to ba laifi sai hukuma ta kira wasu ta amshi, a amshi wannan abin da ta bashi a maida mata abinta kuma auren ya yi. So da ai cutar da ita yake, don cutarwa ce. To haƙƙin da ke kan su na maza to su san da ake wurin mata, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita wurin zama da kuma kyakkyawan zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan kalmomi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lilimrati haƙƙun alal rajuli kama annar rajuli lahu haƙƙun alal imrati, mace tana da haƙƙi akan mijinta kamar yadda shi yake da haƙƙi akan matar shi. Ya ce mata da nata haƙƙi ba wai shi kaɗai ke da haƙƙi ba, menene dukkan kayan abin da za ta yi cikin gida to haƙƙin mijin ne, kuma ne haƙoda har gazar, hanzar jambaki, hallan ne, har wannan na yankawa man shafa sosan wanke-wanke, kelen da haƙƙin miji ne. Da haƙƙin miji ne shi ke da haƙƙi, ita ba abin da za ta tsaya. Sai da in ta ga dama ta kyautata har ce tsaye haƙƙin miji ne ya zo ta ce shi a gida. Ba ta da haƙƙi ce. Amma in ta ga dama ta so kuma kyautatawa ne ko? To da hadisin Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce ya Rasulullahi in na ciyar cikin dukiyata na ciyar da ‘ya’yana ina da lada na ce ƙwarai ma ku. Kina da ladar sadaka kuma kina da ladar ciyar da ‘ya’yanki. Amma sai in ta taga dama in huda ta ƙare sai ta ce ma huda ta ƙare, in gazar ta ƙare ta ce ma gazar ta ƙare, ko kuma kai an gaushe a wata tambaye ya ba ki sa gazar ta ce ai ya ƙare ta taura a tsoron. No? Rago komi hajjar baki duka za ka sau. Amin da isa manzo Allah komi ita ba ta abin da za ta yi da kudin ta kasa, sai da in lalura ko kai ba ka da shi ita tana da shi, ko ta ramta ko ta yi sadaka ta ta tawuyi tabarruki kai ko? Ko ta ramta ko ta tabarruki ko tana neman ladar wurin Allah ta baro ko ta san babu. Ko ta ce a'a